A nan zan ɗan taɓo muku kaɗan daga cikin gagarumin ɓarnan da makamai masu linzamin ƙasar Iran suka yi wa wasu ɓangarorin ƙasar Isra'ila cikin 'yan kwana biyun nan. Bari mu fara da birnin Tel Aviv. Akwai wani yanki da ake kiransa yankin Hashrun. Yanki ne na masu hannu da shuni, kuma manyan ƙasar ta Isra'ila a nan wato da dama suna zanne da suka hada da senatoci, 'yan majalisu, ministoci, har ma kuma da janar-janar na soja, wato dai babban anguwa ne. To a wannan rukunin anguwan karo ɗaya da makamai masu linzamin ƙasar Iran ya sauka a wannan anguwan ya lalata gidaje sama da 100. Barnan na makamai masu linzamin Iran ba kawai ya tsaya nan ba, sai da ya lalata wani kantin cin abincin alfarma, wato wani exotic restaurant a wannan yankin wadda ake ji da shi a wannan rukunin anguwannin. Shi dai wannan kantin cin abincin bayanai sun tabbatar da cewa a fadin Tel Aviv ma ana ji da shi, kuma ko da a hare-haren da wannan yankin ya samu a cikin daren jiya ya tabbatar da samun raunuka na mutum 29, kuma yawancinsu manyan mutane ne fa masu hannu da shuni. In aka ce wato ana nufin kamar a turanci a ce influential people. Sai kuma a wani yanki da ake kira yankin Ramat Gan, tsakiyar Tel Aviv, inda dogin gine-gine suke, to akwai wani dogon gini, shi ma wannan makami mai linzamin ƙasar Iran ya lalata shi baki ɗaya. Sannan kuma akwai wani yanki da ake kira yankin Gadera, shi ma akwai wani makaranta na wato elite school, makarantan yara, wato makarantan, to ban san yadda dai zan fassara ba, elite school dai babban makaranta ne, makarantan 'ya'yan manyan mutane. To shi ma harin na ƙasar ta Iran ya lalata wannan, ya ƙona wannan makarantar gabaki ɗaya, duka dai a birnin Tel Aviv, wato babban birnin ƙasar ta Isra'ila. Sai kuma a birnin Haifa mai tashar jiragen ruwa. Birnin Haifa shine zamu ce kamar Lagos ɗin ƙasar Isra'ila kenan. To a wannan birnin tun a farko-farkon kwanaki biyun da aka fara wannan yakin, dama makamai masu linzamin ƙasar Iran sun lalata wannan tashar jiragen ruwa na Haifa ɗin. Sannan kuma bayan lalata shi ɗin akwai ɗan gine-gine dai ɗaya biyu da ba za a rasa ba, kuma ciki har da wasu cibiyoyi na rundunar sojin ruwan ƙasar ta Isra'ila. To shi ma cikin 'yan kwanaki biyun nan makaman sun yi flat da su. Sai kuma burbushin wani cibiyar bincike da ake kiransa Weizmann Research Institute da yake yankin Rehovot na ita ƙasar ta Isra'ila. Shi ma akwai wasu cibiyoyi dai da ke gefe-gefe. To har yanzu an sake cillo makamai sun sake lalata wasu ɗakunan binciken kimiyya sama da 45. Wannan ɗakuna na binciken kimiyyar ƙasar Isra'ila su suke taimaka musu wajen ƙirƙiro abubuwa da dama da suke sayarwa kamfanoni da ƙasar ta Isra'ila ke samun makudan kuɗaɗen shiga. Shi wannan wato cibiya na kimiyya, ƙasar Isra'ila da Turawa suna ji da wannan cibiyar. To ɗakunan binciken kimiyya kamar yadda na faɗi sama da 45 sun lalace cikin 'yan kwanaki biyun nan sakamakon harin da aka kawo ya ƙarasa sauran aikin. Kuma ɗakunan binciken sun haɗa da ɗakin bincike a ɓangaren kimiyyar da ya shafi wato rayuwa da kuma harkar physics ko biology, da ma dai ɓangarorin kimiyya dai mai zurfi, har ma da layin pharmacy da layin medicine, wato harkan kiwon lafiya, ababe da yawa, har ma kuma da kwamfutoci da harkar kuma artificial intelligence. Dukka makaman ƙasar Iran ta lalata. Gaskiyar magana, ƙasar Isra'ila tana tafka mummunan asara a wannan yakin. Bayanai ma fa sun tabbatar da cewa a tarihin ta kankaraf na kafuwarta shekaru 76 ko da 7 ne, bata taɓa samun ƙalubale irin na wannan lokacin ba. Idan muka koma yankin Barsheba, shi kuma hare-haren sun lalata headquarter Microsoft da ke ƙasar ta Isra'ila. Haka kuma hare-haren sun samu nasarar lalata wani babban tashan jirgin ƙasa da ke yankin na Barsheba. Idan muka koma Central Israel ko tsakiyar ƙasar Isra'il, shi ma hare-haren
ya yi mummunan ɓarna a Nevatim Air Base, kuma hare-haren da aka yi ta samu ko da tsakanin jiya da yau ya yi ta lalata titin da jiragen yakin Isra'ila ke bi su tashi. Wannan ne ma yasa wasu na harsashen a yanzu fa yawancin jiragen yakin Isra'ila fa ba wai ta Isra'ilan suke tashi ba, ta yiwu daga Cyprus suke tashi, ta yiwu kuma daga wasu ƙasashe na Larabawa da suna barin ƙila jiragen na tashi a ɓoye. To dai bayanai dai za su ci gaba da fitowa nan gaba. Sannan kuma shi ma makamai masu linzamin ƙasar ta Iran sun lalata saman wannan cibiyar binciken nukiliyar ƙasar ta Isra'ila. Cikin 'yan kwanaki biyun nan akwai gine-gine, to su ma an hare su da ake kiransa, wato wannan cibiyar ana kiransa Dimona Nuclear Facility, shi ma an lalata shi. Haka zalika akwai wani yankin Rishon LeZion, shi ma kuma makamai masu linzami na ƙasar Iran sun samu nasarar lalata cibiyoyin soja, cibiyoyin horar da sojoji, wato kamar a ce irin depot na Zaria na Najeriya kenan ko kuma a ce NDA ko jaji haka. To an lalata shi ma cikin 'yan kwanaki biyun nan completely, wadda in fa za a farfado da su sai dai a sake gina wasu, yadda kaga dai gine-ginen Gaza suka rushe gabaki daya. To dukkan wannan bayanai da nake kawo muku sai ka danganta shi da haka. Sannan kuma daga ƙarshe ko da a cikin daren nan, ko da a lokacin da nake haɗa muku wannan rahoton, bayanai sun tabbatar da makamai masu linzamin Iran suna faɗawa a ɓangarorin ƙasar ta Isra'ila da dama. Na yi maganan irin mummunan ɓarnan da wannan hare-haren da Iran ɗin take ta kai wa ƙasar ta Isra'ila. Mai sauraro, ni dai a nawa harsashen, ko da a yanzu aka tsaya a wannan yakin zai ɗauki Isra'ila shekaru da dama kafin ta murmure ko kuma ta farfado ta gina waɗannan cibiyoyinta da aka rusa ɗin. Ka sani gini shi ke da wahala, lalatawa babu wahala. To mai sauraro, wannan tambaya zan yi kuma zan so don Allah ka sa man ra'ayinka. Kana ga nan da shekara nawa, in a ce yau yakin nan ya tsaya a yau, kana ga nan da shekara nawa ƙasar Isra'ila za ta farfado daga waɗannan mummunan ɓarna da aka yi mata? To da Allah sai ka rubuta min a comment section, zan bi in duba. Kana ga Isra'ila za ta farfado in a ce yaƙin nan ya tsaya aka cimma sulhu? Kana ga za ta farfado cikin shekaru 2, 3, 5, 10 ko kuma shekaru nawa? To sai ka rubuta mana. In kuma kana da wasu hujjoji sai ka rubuta mana a comment section. Ni ma kuma zan yi matukar farin ciki in ka bada naka gudumawar anan. Daga ƙarshe, kar ka manta, in baka following ɗina to kai following ɗina. In kuma ma a TikTok ne, shi ma kai following ɗina, ko Facebook ko kuma wato YouTube, shi ma kai subscribing ɗina. Haka ɗin yana sake ƙara mana ƙwarin gwiwa. Na gode kuma na bar ku lafiya.